Allah kai ne masani. Kai ka san dalilin da yasa nake nan. Na zo ne domin neman albarkar 'yata. Na san da cewa baka taɓa ba kowa kunya ba. Da fatan albarka za ta kasance a tare da ita. Ina roƙonka da cewa ka albarkaci 'yata da miji na gari. Za ki iya taka rawa kamar irin ta fatalwa mara kyau, baki iya komai ba, baki san komai ba, abin da kika sani. Ni kake faɗa wa haka? Ba za ki taɓa yin tunani sau biyu ba, na san ki farin sani sosai. A ko ina sai kin nuna ɗabi'unki, ba ki taɓa ɓoye halinki a cikin jama'a. Shi yasa kike yawo da 'yan daba ba ki taɓa tafiya ke kaɗai kenan. Ɗan dakata, yana da kyau idan ba a yi maganar aji da matsayi ba? Kin san cewa Lutras sun fita Nijas arziki da wadata sosai. Za a fara kawo muku wannan ƙayataccen shiri a ranar 15 ga watan Oktoba akan manhajar Kallo.ng. Kallo.ng a bar alfaharinku.